Algaita Dub Studio. Masu barbaɗar fassara. Sabon al'amari, sabon zubi, sabon kundin nishadi daga kamfani kuma ga masoyan Algaita Dub Studio. Manhajar kallon fasararin fina-finai kyauta. Duba tallan fina-finan da ke kan gabar fita kasuwa. Kalli salon fina-finai iri-iri daban-daban. Sauki ƙarin manhajoji daga wannan kamfani. Sashen shirkayyar mu na kunshe da fasararin fina-finai na musamman domin saye. Duk a cikin manhaja ta Algaita TV Plus. Maza sauke a cikin waya ta hanyar zuwa Google Play Store domin sambadar kallon fasararin fina-finan kamfanin Algaita Dub Studio kyauta. Manhajar Algaita TV Plus. Sambadin kallo ba ƙauƙautawa. Simham, nada simham, duke rangam. Simham, nada simham, duke rangam. Gada. Da duniya a hada take sai ta tsage zuwa nahiyoyi daban-daban. Nahiyoyi daban-daban aka raba su zuwa kasashe daban-daban. Kasashe daban-daban aka raba su zuwa jihohi daban-daban. A shekara ta 2014, Telangana ta raba kanta daga Andhra Pradesh, inda ta zamo jiha mai zaman kanta. Kasancewar Hyderabad tana cikin Telangana sai aka yanke za a sanar da cewa bisa kafar namci za ta zamo cibiyar shugabanci ta Andhra Pradesh. Amma kasancewar an samu yamutsin da ya tauye doka da oda, haka zalika aka kashe kwamishinan 'yan sanda Ramakrishna wanda aka turo domin ya duba lamarin. Sai aka bai da cibiyar shugabanci zuwa Amarabat. Kawo yanzu ba san manufar kashe wannan ɗan sanda ba. Tashin hankali ya barke a Andhra Pradesh. Da Allah kowa ya shiru ku zauna. A halin yanzu ministan gida zai yi jawabi. Ni da mai girma babban minista mun hada kan hukunci guda. Idan wannan majalisa ta amince, nan da wata biyu za mu kama wanda ya kashe kwamishinan 'yan sanda, sannan za mu san meye manufarsa. Ina mai tabbatar muku da haka. Kafin wannan tukunna muna so mu san meye kuka yanke. Mun yi magana da ministan gida na yankin Tamil Nadu Malam Ramanathan, ya ce tabbas zai turo mana jami'i mai nagarta zuwa wannan jiha tamu. Nagartattun jami'an da muke da su a nan ba su isa ba ne? Shakka muna da su. Amma yanzu an samu shekara guda ko bayani ɗi ba su kawo ba. Me za a yi to? Kamar dai da aka yi a Bayelsa, bakin gabar ruwa na Chennai da Tuti Kore, jami'i mai tarin lambobin yabo. Ya je har ƙasar South Africa ya kamo babban tasirin da ake nema a duk faɗin duniya. Magana nake akan jami'in da ya fi kowanne isa da nagarta. Wai kenan. Zaki Tash. Narasimham. tayu ka taba ganin zaki a hoto a fim ko kuma a cikin labarai ko kuma ka taba maganin sa a keji a kulle, amma ka taba ganin sa ido da ido yana safa da marwa a daji cikin alfahari. Ka taba ganin farautar sa nauyin tan ɗaya ne marin sa. Kana so kaga karfin sa ta baka ji.
daga jiha zuwa jiha, ƙasa zuwa ƙasa, nahiya zuwa nahiya, ba na sarewa wajen bin duk wani mahaluki da nake hari. Sai na tabbatar da cewa an yanke mahukuncin kisa. Ni ne sarkin tekun Indiya. Ko ina ka shiga a duniya, wata rana a gaban ka zaka ganni. Zan kama ka, zan jawo ka, sannan kulle ka cikin magargama da ka fece daga cikinta. Daga nan ne zan sanya ka shaida ikon ɗan sandan Indiya. Amma ina so ta rasar da mu cewa dokar mu bata amince da kawo ɗan sanda daga wata jihar ba. To sai mu mika al'amarin ga cibiyar bincike ta ƙasa. A ƙarƙashin ita wannan cibiya sai a kawo shi zuwa wannan jiha, ta yadda zai bincike akan wannan kisa. Haka zalika ya tabbatar da dawowar doka da oda zuwa Baiza. Na samu lambar na Singam fa. Da gaske ba ni lambar. 795. Singam ne? Kai banzan ɗan sanda, kada ka sake ka zo Andara. Kana sakewa ka sa kafar ka a ofishin 'yan sandan Baiza. Sai na gimtse maka babuwa. Me ya ce wai? Wai sabon saurin ya zo ko aski bai yi ba. Wai mu yi abin da za mu. Ba iya gafafuwansa ba, har kansa ku gimtse. Simham, Nara Simham, Rangon. Simham, Nara Simham, Rangon. Gata. Ku jimse wancan dan madrasa ka babuwansa. Simham, Nara Simham, Rangon. Simham, Nara Simham. Ni ba dan madaras bane, ni ba Indiya ne. Waye mun waya a cikin ku? Waye bambanta 'yan sandan yankin Tamil Nadu da na Andhra? Tamil Nadu, Andhra, Telangana, Karnataka, Kerala an raba su zuwa jihohi ne saboda samun sauki. Ba wai dan mabambanta bane. Ni dan sandan Indiya ne. Jami'in 'yan sanda? Hai tsora. Yalla bai minti daya. Yalla bai dan Allah sanya hannun sanayya nake so. Yalla bai dan Allah minti daya. Yalla bai. Sa hannun sanayya yalla bai. Yalla bai. Kuna ji ko babban mataimakin kwamishinan 'yan sanda da ke hanyar zuwa yanzu ya cire wa manyan tantiran Tamil Nadu wanduna. Daga cikin ku idan wani ya zo da hamaganci. Huluna zai cire musu ba? Ko kuma da barasu ba? Ki wace ce ke matsa kake tare hanya? Yalla bai na ce ba? Ina buƙatar sa hannun sanayya. Ke ce? Sunana Vidiya. Tun a tashar jirgin ƙasa ne muka mun sa hannun sanayya amma ka tafi. Na ɗauka faɗanki na raha ne. Ashe daga sai kike.
Me zaki da sa hannun sanayya ta? Tunda nake ban taba ganin dan sanda mai zarra da yawa yan jagaliya 10 duka a bainar jama'a ba. A ra'ayina kai jarumi ne a cikin hukumar yan sanda. Nara Singam. Zaki na burge ni yallaɓai. Bai kamata ƴan mata suna zuwa ofishin yan sanda ba. To gidanka fa yallaɓai. Ba na so mutum yana magana ba a tambaye shi ba. Na ce ka tambaye shi ko za mu iya keɓewa mu yi magana. Yalla bai an ce min kai tsayayyen jami'i ne kuma na samu labarin kasan bari mutane har 12 sai da aka kai su asibiti. Yalla bai gaskiya karko gare ka. Amma su ka bincika, ka ji me sa suka farmake ni? Na ji daga bakin su bayan ka musu sambade bade. Amma ya uzurin su ba uzuri bane yalla bai. Cewa suka yi ka sanya wata shudiyar riga ne. Su kuma riga bata musu ba ko kadan. Shi yasa suka farmake ka. Kenan sun fake da rigata. Ku sake su kawai. Yalla bai mun shiga da rahoto fa. Yage takardar kawai ka gane? Kace mana tsayayye ne shi. Ba ma ruwan shi da abubuwa ma kawai shi. Yalla bai, wannan kundin yana dauke da wasu bayanai da suka danganci kisan marigayi kwamishina. Ni na zo nan ne domin na binciki kisan kwamishina? Ni da nake so na more da fadikar abbakai na wasu watanni tukunna daga zuwa za ku tara min aiki. Yalla bai, suna Nasiru Navas. Wannan kuma Constable Hinemanto. Cibiyar bincike ce ta dashi da kai domin yayi maka hidima. Hakan ya zama sirri na dan wani lokaci. To yalla bai. Wancan kundin koda da inci ɗaya kar a motsa shi daga can. Amma ina son duka bayanan cikin sa a na'urata. To yalla bai. Ina son bayani akan duka jami'an da suke nan, halayensu, kunda da kin jawaban aikin su nan da kwana 2. To yalla bai. Da zai ina cikin jirgin ƙasa wani ya kira ni. Da na duba True Caller. Sunan shi Bimli Salva. Dan cikin dabar Ready ne. Kana nufin MS Ready? Yalla bai. Madusa da Naredi, dan kasuwan da ya amfani da karfi da barazana wajen rike birnin Vizag da bakin gabar ruwa karkashin ikonsa. Attajiri kuma uban daba, magoyin baya ga Ram Prasad, ministan safarar jiragen sama. Ba tare da izinin Reddy ba madaukin kayan da zai ketare bakin gabar ruwan Vizag. Reddy ya kasance mai rungumar duk masu mala masa baya akan ayyukansa da kuma rusa duk masu kokarin kalubalantarsa. Wannan ce ɗabi'ar Reddy. Ku kira Humai ne kome? Dan sannan za ku farmaka? Mutumin da ya zo domin bincike akan kashe kwamishinan 'yan sanda da aka yi iye shi ne za ku afkamar? Ya za ku idan ya kama ku a bisa tuhumar cewa ku ko kashe kwamishinan ma? Kar ka gwabza da ɗan sanda sai ka tabbatar kai ne za ka yi nasara. Ku bar nan! Kira lambar Vital yanzu. Yalla bai Ready ne. Sashi hansa kuwa. Hansa. Halo ina jin ka Ready. Yalla bai Vital. Malam Vital Prasad, shugaba kuma mai gudanar da kamfanin Vital Industries. Mutum na 28 a sahun masu kudin India, mai shaidar dan kasa na Australia. Mahaifinsa Ram Prasad shine ministan safarar jiragen sama. Mahaifiyarsa kuma Rebecca Baturiyar Ingila ce. Steve da matarsa suna jiran ka ofishin yalla bai. Ce musu su ci abinci kan nazo. Yana shigowa da matattun karafuna daga Australia zuwa masana'antunsa guda 4 na sarrafa karafuna a kasar India. A fannin shiga da fitar kaya daga kasa, gwamnatin Australia ta bashi matsayin babban kwamishina. Maraba da zuwa Vital. Fatan kun ji daɗin abinci. Gaskiya ya daɗi sosai. Steve na yarjejeniyar nan. Me ya zuke? Steve na yarjejeniya take. Wuce yarjejeniya. Yarjejeniya da ka sa hannu da Melbourne bayan ka zaga ni. Yi bayani. Ba za ka gaya mun ba haka ake yi da mashe. Zan gaya maka. Tana cikin ma'ajiyar banki. Wani bankin? Bankin Melbourne. Ku kai shi Melbourne ina buƙatar yarjejeniyar nan zuwa dare. Vital, din Allah Vital. Zauna. Ki hakuri fa. Mijinki ne ya janyo ni da keki. Da mijinki ba indiya ne yana gani an mara matarsa so ɗaya zai yi bayani. Ki rabu da shi. Zan kai ki babban asibiti a miki magani. Zan baki miliyoyi, kin gane? Garin ya kika ji wannan rauni. Na faɗo ne daga hawa na 4. A'a. Kin faɗo ne daga hawa na 1. To shi kenan. Kira jirgina. Maza maza ku taho ku taho. Kada ki damu komai zai daidaita. Yawa sanar da ita da kyau. Sannu ɗana. Mama kuna tare da baba ne? Ga yaro nan zai yi magana da kai. Baba Reddy ne ya kira na waya. Yana kokawa kan wani jami'in 'yan sanda da cibiyar bincike kaza kaza waye waye. Komai ya faru ne dalilin wancan banzan ministan gidan.
shugaban cibiyar bincike abokina ne, zan ji na komai. To shi kenan. Wani speta ne a baya ya kula da lamarin kisan kwamishina? Ni ne yallaɓai. Wai sa da ya amfani da ita na ƙarshe. Me yasa baka ɗauko ta ba? Ban same ta bane a wajen da aka yi kisan yallaɓai. Sannan bayan haka na yi tambaya a cikin unguwa amma ba same ta ba. Ga sha. Ya haƙuri. Aha, ba kowa sha ya sha. Yallaɓai, sabon kwamishina yana ciki. Wannan bakwan. Yallaɓai mai gida na Singham, babbar ba zata yallaɓai. Dama tun a baya ka san shi ne? Ji wani irin tambaya. Singham zaki mai karsa shi Singham. Yallaɓai ni dan tuti korin ne. Ai sai da ka tabbatar da cewa Tangara ja samu hukuncin kisa. Ka sa Dani da bai gaware fate-fate a gidan maza. Yallaɓai na san komi. Yallaɓai to iyalin taka take. Kai baya da iyali fa. Kai baya da mata fa. Kai Srinivas, to ranar da ya auren ma ina wajen. Hatta wasu daga cikin hotuna daura auren ma wallahi yana da su ɗaya bayan ɗaya. In gwada ma. In gwada. Wai Allah, ya guri Yallaɓai. Kun zo tare da iyalin haka ne? A'a. To me yasa? Ba ma tare. Yallaɓai me yasa? Rabuwa muka yi. Haba dai Yallaɓai. Shigo nan sai mu karasa magana. Yallaɓai. Mu je ma. Afuwa Yallaɓai. Suna na Biram. Na ja baya. Na zame Yallaɓai. Ina so na haɗu da mataimakin kwamishina Krishna Raj wanda shine ya sa ido akan lamarin. Yallaɓai ya je hutun neman lafiya. Amma kowane dare na gidan cacar Royal Casino yana kwalbewa. Kana da hujja akan haka? Ya dai? Ya ka tunzura haka? Yanzu da na zo nan bai kamata in nuna cewa ina aiki ba? Ina ne gidan cacar Royal Casino din? Ba sai mu je mu gani ba? Ba wai dan wani bincike ba, kawai dai mu je mu danyi kodi mu. Yallaɓai, mataimakin kwamishina yana ciki. Singa bali bandanayya sundarangi manakaddanayya. Barka da zuwa Yallaɓai. Yallaɓai ta nan ne. Yallaɓai. Giya mai giya jayya dil jayya. In kana bukata zan iya nuna maka rahoton gamayya. Kai ba gani bane da kanka? Never messing with him. He be rolling you all. International never swinging with the swagger with the fast and the supersonic. Sone, supersonic. Let the rhythm flow. Rapillane energy tonic. Sone, supersonic. Man, you better move. Beta desane nu epudu unique. Adduga kondani petti chudu pindi kottine vastara. Nanne taakite nippai kalchi message cheyyagala gundedura. Terabyte lo tension cheste terror lagane nilabadta. Lekka pettukona mukhaniki nalpatta simpanda. Sonne supersonic. Rapillane energy tonic. Sonne supersonic. Beta desane nu epudu unique. అర్ధరాత్రి అమవసనాడు నా మెదడులోని న్యూరాన్స్ అన్ని దేన్నో వెతికేస్తాయి ఏ అర్ధరాత్రి అమవసనాడు వచ్చే చీకటి రే నా మెదడులోని న్యూరాన్స్ అన్ని దేన్నో వెతికేస్తాయి నిజంతే కలేసా Supersonic. Rapillane energy tonic.
కంటి కన్ను నీకు మాత్రం అల్ట్రా స్కానింగ్ మిషన్ ఎవడేటు పారిపోతున్నానా GPS కుంది పదును ఇదే మన రంగం నీ ఆశలు భంగం ఉరికింది సింగం గర్జించే సింగం wannan ta ci aka ɗaukar kenan jami'a hudu si ta can yawa ku yo gaba kai da ka tadi nan kai ɗau matsaya kai masa kafa ta baya dakata murgina muka kai ɗauki matsaya ta samansa na gane kuma je Shirya wani amma fa ka gani wai yanzu gode min da zai shine sa ni wanke doki to ai kenan yalla bai kai ne commissioner Vera Babu ko commissioner harfin kadin bai kai girman haka ba iya ka girman sa kenan haka commissioner tallafi mataimakin commissioner karamin mataimaki ina kinga constable ne na gane to ai kenan me ya kawo kinan na zo ganin Nara ne wanne kenan Nara sun gamma na ba nan yake ba ke zalla haka ba girmamawa mai gidan na ba za ki bashi girma ba to ai mu abokai ne haka muke magana yalla mai ga kawarka ta zo wa ga maka cewa kawata ce ita ta faɗa baya mun sa hannun sanayya ba ai mun haɗe kenan hakan ne sai ya zama abokinki kwarai muna selfie kuma mun zama makusantan abokai wai ke me yasa ke ta zuwa nan ne gaya mun kamar ya kenan me kike so kawai dai yan sanda masu jarumta irin ka suna burge ni ne har cikin zuciyata shi sa na kulla abota wannan abotar ba za ta yi aiki ba domin ina da mata ba ku rabu da matar taka ba ke waya ga miki wannan magana ba a yi wa maza rashin halacci haka zalika ba a cinikayyar mata a kalaman hikima na kagana ke zan zane ki ko waɗannan yaran yan matan dama haka kuke magana ki hakuri yalla bai kai hakuri fita kai hakuri yalla bai na same ka akan tsini zan zo in same ka wani lokacin kai raƙumin daji kawai da ta ce ita kwace sai ka shigo da ita yalla bai maza ba gaskiya mata ba yaudara a kalaman hikimar kakata ina kakata ka tana duniyar shegaggu fita kaka kunyar kira na kawarsa yake a gaban mutane amma kunya kara kawai ci da wani ɗarɗar ni ban san su ba ni ma abubuwan da kika lissafa ba na da kore yanzu mutahe yau mace ki rage mu hanya da Allah ki aje na kotu ya kai sunana Kaviya daga India Psycho. Me kawo ki? Pejin caki biyu ne da na sa hannu a kansa na zo ban gansu ba. Ban kuma shigar da adadi ba. Holokon caki kenan. Ai kuskure ne sanya hannu a kansu. Haka ne. Mukan yi hakan ko wani abu zai iya tasowa ne. Da fara a sanar da bankuna su dakatar da su. Subu, yalla bai, ka kira kowa a ofishin su, kai bincike. To yalla bai. Amma kafin nan, ka ce su ƙara dubawa da kyau. To yalla bai. Ba lallai batan gaske bane. Ta yi boyewa akai. To shikenan. bai an shigar da kara kan shagunan da suke nan wajen. Akan me? Ana zargin suna gauraye shayi da hodar iblis kuma suna sa dusar kankara a cikin lemo. To ba sai mun sha ba mu tabbatar? Yalla bai. Viram, ina mai gidanka yake ne? Muna kasuwar zamani ta siya ma. Mai gida ban ga abi din mu ma. Yalla bai. Yaran redi ne na ga ko yarinya. Eh, malam, ka tace fa. Abi. Kai malam, ka tace fa. Dakata. Kai, jawo mun da ya tace ba. Kai, tama. Dan kai jami'in kwastam ne, hannaye hudu gare ka, shine zaka rike mana madaukin kaya ka ki saki. Gwara ka sa hannu akan wannan takardar. Tsaya nan, ina zuwa. Ba zan sa hannu ba kuma da ai. Duk da sanin cewa kayan ready ne shine ka rike su iye. Za ka sani. Sa hannu a takardar. Yalla bai ko zan iya sanin kai waye? Kai, Biro. Babban mataimakin kwamishinan 'yan sanda. Kana dan sanda zaka mara wa 'yan jagaliya baya?
A Vizag babu wani mai yancin dakatar da kayan Redi. Wayo mai gida, me yake faruwa ne a nan? Ba zan sa hannu ba sai na san me a cikin madaukin. Ba za ka sa hannu ba kace? Idan baka sa hannu yanzu nan ba, kana so in gaya masa yayi kasa da hannunsa ne iye. Ba magana nake ba, shine zaka ci zarafin mace, wannan ba kazamar dabi'a bace. Kenan mace idan ba babarka yarka kanwarka ko matarka ce ba, da manufar rashin da'a zaka dinga kallanta. Dabi'ar ka kenan ta dabba. Tafi na ce. Kada ku kyale shi. Dan sandan zaka kai wa hannu iye? Lalle ka isa. Idan ka sake musu madaukai hudun nan, za mu iya kama madaukai 400. Kawai mu jira lokacin da ya dace. Madaukan sun riga da sun bar wajen, kenan ya riga da ya sanya hannun. Ku dauko mota. Kai, gaya babban mataimakin kwamishina yana son ganin sa. Jalali ne take da yallaɓai yankin Rabi bindigau. Yallaɓai dole sai an yi wani abu akan shi ba. Yallaɓai, Redi ne ya zo yana so ya ganka. Ce masa ya shigo. Wai sai dai ka zo ka same shi. Ban gane ba. Redi bai taba shiga ofishin 'yan sanda ba tun da yake. Tsarinsa sai dai jami'ai su fita su same shi. Ce ne masa to yayi ta jira. Yallaɓai wai ya ce ba zai zo ba. Ta da mota. Hello. Yallaɓai Redi. Mataimakin kwamishina ne. Ina jin ka. Fatan zaka fahimci bayani na. Ba na so ne kowa ya gane tsagin ka nake. Shi yasa ban fito ba. Na haɗu da kai. Na fahimta. Ya kamata wata ranka zo gida ka samu. Shakka babu. A ranar da ni da kai za mu haɗu. Ina mai tabbatar maka ba za ka manta da wannan ranar ba. Ban gane ba. Mai yiwuwa zo ranar ƙarar shekararka ko zagayowar ranar aurenka. To shi kenan madalla. Gaba ɗaya yau ofishin ba daɗi. Kai me kake ji? Mulmulan gujiya ne kaga. Kai dai. Kai ba mulmulan gyaɗa bane wannan? Wannan shine mulmulan gyaɗa, wannan kuma na gujiya ne. Safiya nan ni zaka rena wayo dama yau ba da yau da kake ba. Da rena hankali mana mutunci zona mana mutunci ni zaka rena wayo. Ni ba ciwon sanka ne. Ya dai menene? Tambaye shi ne yayin da yake cin mulmulan gyaɗa, kawai sai ya ce mu mulmulan gujiya. Shine na san baɗe shi. To ga wannan lemon vimala ne taɓa ka ji. Na gode. Wannan ba lemon famala ba ne? Wannan shine na famala, wannan kuma kanwar wannan ce ita ce vimala. Ka gane? Wannan kuma ita ce uwarsu, amala ko? Ita kuma wannan ita ce kakarsa famila ko? Mana dan uwa baka sani bane? Dan ni buga mayar jacin duniya, ya kuri na wayo. Ni zan ga wannan maganar banzan. Ku zo mana mutunci. Ga rahoton binciken wajen kisa labai. A binciken alburushi da bindiga da aka gudanar, alburushin da aka tura jikin kwamishina ya kasance daga bindigar da aka kera a gari ne. Duba da ramin alburushin ya nuna daga kusa aka harbe shi. Amma na amfani da bindigogin da aka kera a gari a nan ne? Rabi na Jalal Beta shi yake wannan harkar ya labai.
To shike da madalla. Yawa madalla. Sai an ji. Mun gode. Yalla bai ga bidiyon tana shigowa. Ina ba ganin tana son ka ne. Yalla bai, dama na zo ganin ka ne. Haka. Ya zaki zauna kusa da ni haka a cikin jama'a? Kenan? A wajen da ba jama'a zan iya? Tashi. Yalla bai. Tashi mana. Ina so ne magana da kai ake bance. Kuma me yake faɗa nan? Ina ganin ina son ba fu ina son ka bane. Kuma zaki ce? Ya zaki ce haka ke kuwa? To amma shi ne kike daban sa tamkar waje take sansa. Mara kunya. Nemo matsaya ka tsaya. Ina ki ne labai? Nemo inda restroom yake yanzu. Yalla bai. Yalla bai. Bari in gaya maka gaskiyar magana. Wannan takardar shaidar hayar jarabawar farko na ce. Wannan kuma takarda ta shiga jarabawa. Wannan katin shaida na ne. Wato jarabawar shiga aikin dan sanda zan rubuta. Dama ina ta binka ne saboda san in ga na koyi wani abu daga gare ka. Yauwa ka je ka biya kuɗin. Shine lokacin da kika zo neman sanya hannunsa ne ya baki zo da katin shaidar naki ba? To zuwan farko zai ansa ne? 'Yan mata kada su je tashar jirgin kasa. Zuwa gidan rediyo haramun ne ga uwaye? Kakanni mata kada su je gidan kwana-kwana dokokinsa ne fa waɗannan. Hello? Ina so mu haɗu yanzu da Allah. Ina cikin inda kake. Anan? A ɗakin baƙi na kamfaninmu. Ɗaki na 406. Yawa dala na ce ba, ina restroom yake a nan. Gashi nan. Kai daga na tambaye kai na restroom sai ka nuna min ban daki ye. Laundry room, guest room, spa room, ga bathroom nan ta ko'ina amma har yanzu dai ban ga restroom ba. Ga wani nan pantry ne ko pantry room. Tab ashe dakin aladu kenan gare su anan. Wacce rana a ofishinku magana ta gaskiya ƙarya fa nayi akan batun cekin nan. Na sani. Kawai ji ne ina so in ganka. Shine kawai na fake da wannan. Ba ka ce domin saurayi ya haɗu da budurwa yana buƙatar abin da zai fake da shi ba? Yana ɗaki na 406. Ya dai? Me kake yi a nan? To ni ma na maido miki da tambayar. Restroom na shiga. Restroom kika ce na kare dai kasa da sama jannati ina ta neman wannan restroom din. Dan Allah ga zawa rayuwa take nuna min yana ina. Miji ina fa so lalle sai na ga restroom din nan miji. Ya gida cin daga ta can. Ki kai da restroom ba. Ka san ina ne restroom kuwa? Ina ne. Ban daki ne ba. Kwarai. Kina nufin wajen kahi? Kai. Yalla bai dama ina nema. Sai an jima. Ba daidai bane labai. Ka zagaya kana haduwa da wacce ta kawo rahoto. Ba daidai bane labai. Shin ka san ita wace ce? Ita din matata ce. Yi labai amma ka ce ku rabu. Jikata, Allah shi albarka. Maraba da zuwa san. ముసి ముసి నవ్వుల ప్రేమ నిన్నే చూశా మునుపెన్నడు ఎరుగని ఓటమినే చవి చూశా ఒక పరి నేను నిన్ను మాటే అడిగా నా ఊపిరిలోని ఊపిరినే కలిపేశా నీలోనే కవ్వింపులకి కాలు జారి పడినా ముసి ముసి నవ్వుల ప్రేమ నిన్నే చూశా మునుపెన్నడు ఎరుగని ఓటమిని చవి చూశా ఒక పరి నేను నిన్ను మాటే అడిగా నా ఊపిరిలోని ఊపిరిని కలిపేశా Ah
సుధనా ఎదమితే పయ్యదపై వాలిపోనా తుమ్మెదనై Gaskiya ba zan iya cirewa ba, sarkar aure na ne. Ni ga zoben aure na cire, ke me yasa ba za ki iya cire naki ba? Ni ba indiya ce, al'adunmu na da ƙarfi. To shikenan. Yadda kake angon nan, gaskiya na ji ba daɗi kasancewar zan tura ka garin da ake cikin tashin hankali. Yalla bai, makwabciyar jihar mu ce ta nemi mu taimaka mata. Kuma daga wani yanki ne ƙasa ɗaya muke. Duk abin da ya shafi bangare ɗaya na ƙasa to tabbas ya shafi ƙasa baki ɗaya. Gaskiya ne. Idan na tafi da ke garin da ake cikin tashin hankali, zan kasance ina aiki cikin damuwa. Wata biyu kacal. To shikenan ka je. To a waɗannan watanni biyun za ki iya koma wajen iyayenki. Kin ga ma sai ki fara aikin a wani ofishin baba. Yauwa ina ma da shawara. Madadin na je ofishin can nayi, me zai hana ni aiki a ofishin Baizak sai in zauna a gidan baki. Ba zan zo inda kake ba kuma ba zan kira ka a waya ba. Ko da ma mun haɗu ba zan nuna ko ni wace ce ba. Dan Allah. Ko ba komai son ji daɗin muna gari ɗaya. To shikenan. Na riga na tsara cewa ba wanda zai san wani batu akan ahalina ko dangane da iyalina. Mata ta wacce duk da cewa saboda tsaro aka ce ta cire sarkar aurenta. Amma ta ki cirewa gashi yanayi ya sa na ce mu rabu. Yalla ba kai na musamman ne. Mata ta ce ta musamman. Me ke faruwa ne? Mun kusta da su ba. Yayi ne? Lafiya. Ku ga mu me ya faru? Yalla bai, cewa ya kansa yana masa ciwo. Shine na siyo masa ƙwayar magani na bashi shayi. Yana sha shine sai ya fadi. To ku kuma nan za ku sama mishi sauki? Ku kai shi asibiti mana. Sauri. Yawa a hankali maza. Gobin ka tsaya a wajensa. Wani ƙwayar magani ya sha? Kashe labai. Anaxil. Srinivas. Yalla bai. Duba wannan a Google. An goge kwanan watan bacin maganin. Yalla bai, wannan maganin kasar Australia ne. To amma ta ya za a dinga sai da shi a gefen mai shayi? Ka binciko tushen maganin, waye dilalin maganin da sauran bayanai sannan ka sanar da ni. Ƙwarya bincike za ka yi. To yalla bai. Fararen kaya. A hannun wa kake saran wannan maganin? Na'am, Srinivas. Babu rawa daga gunda fale shi ke dillancin maganin. To shi ka bincika wannan maganin takamaimai daga ina ya samu. To yalla bai. Yalla bai bayar da takamaiman ofishi ba lasisi. Daga wani kanku kawai ke raba su. Shi ka bincika a wajen wa yake samu? Sunansa Prabhakar, kuma yaron redi ne labai. To, dakatar da binciken haka. Ka dawo ofishi kawai. Me ya faru? Cewa aka yi an kashe wani. Shi ne ya ce bari ya je duba. Ina jin ka Krishna Raj. Yalla bai, wani ya kashe dan majalisa Malleshwarawu. Tun da ya je bai dawo ba.
amma Krishna Raj ya ce san bai kira shi ba wannan ranar. Wannan mutumin su uku yana zuwa domin ganin kwamishina. Shin kin waye shi? Mutane da yawa na zuwa ofishinsa neman sa. Ta ya zan san kowa da kowa? Yara, ku zo nan kun ji? A'a, kai ku dakata. Maza ku koma ciki. Sai wanda kuke maza ku koma. Me ne kiransu? Ba bukata. Wannan abin da Allah duk ku bari. Ko me kuka yi mijina ba zai dawo ba. Me yasa kiyan haka ne? Karaman mataimakin kwamishina ya zo nan domin bincike. Ya zo ya wasu tambayoyi na cika ka'idar aiki. Ya yi wa 'ya'yana kallon rashin da'a. So in tausayin gaske yake. Ko rashin da'a uwa ba za ta gane ba ne? Da sauran yara na sun kammala karatun su barin nan za mu yi. Ba na buƙatar in sake ganin mai sanye da kayan 'yan sanda a bakin ƙofata don Allah. Na roƙe ku. Yin labai matar marigayi kwamishina ƙarya take yi. Haka ne? Kwarai labai, domin Krishna Raj kwata-kwata bai kira marigayi kwamishina ba. Muna da kundadakin lambobinsu kuma babu a ciki. Krishna Raj yayi ta nana ta cewa mu duba rahoton. Kaga kenan ya sa rahoton zai wanke shi. Hakan ne ma yasa zargina akan shi ya karu. Wannan matar kuma da nayi mata tambaya, yanayin yadda ta kalle ni cikin fushi, wannan fushin a cike yake da gaskiya. Na fa aiki da kawazuci fiye da hujja. Sun yi amfani da ikon su ne, sun sauya rahoton kamfanonin sadarwa. Amma haka zai yi labai? Shekaru kaɗan da suka wuce da taimakawar rahotannin kamfanonin sadarwa, mukan yi nasarar bincike. Su ba su fi ka sana haka bane? Amma dai dole hakan sai da bakin manyan gwamnati. Sosai ma kuwa. Kamfanonin da ke samun miliyan 100,000 amma duk da haka zama suke suna tattauna yadda za su ƙara riba. Sun taɓa rage kuɗin katin su ne domin masu amfani da layukansu su samu sauƙin kira da kashi 50. Suna aiki na bisa wani tsari. Kada mu tuhum kowa, amma za mu iya zargin wani. Lallai ina so mu datsi kundinsu ba tare da saninsu ba. Yin labai. Da karan bana ake maganin zomin bana. Yin labai wannan ya datsi na'urar bankin UBC ya saci rufi miliyan 2. Waɗannan kuma hotunan wata suka zuko ta waya suka baza a WhatsApp. Su bar nan. Waɗannan da dabbobi ya kamata a basa su masu kaca baki. Wannan iskar mata ishe su. Shi kuma wannan ya datsi kundin Celtel ne. Me yasa ka datsa? Kuɗi suka kwashe min a layina. Suka kwashe 2,000 madadin 200. Na tuntube su amma ba su yi komai a kai ba. Shi yasa na datsi kundin su. Mutum miliyan 4 suka yi wa amma rufi 2 aka caje su. Kamfanin ya yi asara sosai. Allah shi ma albarka. Kunu ne na da alaka da kashe kwamishina. Sai ku kawo shi ofishin mu. To ya labai. Kai dakata. Kai kuma laifin me kai gata? Mu kuma manyan mata muke hadawa hanya. Hanyar kasuwanci? Hanyar waya? Hanyar lantarki? Hanyar ruwa? Hanyar harkalla. Kudi me lesi? Me kuke nufi ye? Manyan mata da suke neman manyan maza. Masu shauki da kuma duhun fata. Masu buƙatar soyewa. Shi ne muke hada su. Gaskiya kana duniyar nan ba cakwaken da ba za ka gani ba. Idan ka taimake mu da wannan bincike, nan da wata 2 za a sake ka. Me zan yi to? Abin da kai za ka sake. Yalla bakin da canka ya tabbata. Da karfe 10:15 tabbas an kira waya. Zuwa lambar kwamishina an yi daƙiƙa 31. Bayan sa'o'i 12 da yin haka aka goge daga kundin. Da karfe 11:15 diddigin wayan kwamishina yana wajen da aka kisan ba? Haka ne? Duba. Kwarai labai, benayen maruwa da gabashin kudu. A daidai wannan lokacin, a daidai wajen, diddigin lambar wa ka gani. Bari duba yan labai. Lamba ɗaya ce ta yi gajeren kira daga tazarar mita 300, sannan diddigin ya bar wajen karfe 11:16. Daga nan kuma sai lambar ta kira wani mai suna Mallaya aka yi minti 4. Kenan Mallaya ne ya kisan? Rahoton binciken wajen kisa ya nuna cewa mutum 4 ne suka yi wannan kisa. Kamar yadda aka goge lambar Krishna Raj daga kundin kira, ba za a iya goge diddigin lambobin daga wajen ba ne? Za a iya haka yan labai. Zai yi a dawo da su? Zai dauki akalla kwana 2. A yi hakan. To yan labai. Subu. Yan labai. Wannan mutumin Salba wanda ya farmaki na ranar da na iso nan. Ko za mu latsa shi ne? Yadda ka ce labai. Kai kwaro. 9493397883 ta wannan lambar wata ta turo min sako cewa tana so na yi kokarin kiranta so 70 zuwa 80 bata daga wayata ba. Za ka iya gano mu sunanta da kuma inda take zama? Kutume Lesi, tun kan da gama jawabi ya ka samu bayanai. Sunanta Pushpa daga Vijayawada. An haife ta 7 ga watan Nuwamba 1994. Malam da ka ta mana. Lambobi 2400 ta tura wannan sakon. Kuma kowannen su ya kira ta so 70 zuwa so 80 a rana. Ta samu kira 180 a wayarta. Da yawa haka kai. Mutum 12 ne suke siya mata kati. Kuma duk yara ne 'yan shekara 20 zuwa 25. Daga cikin su akwai lamba 1 daga Delhi. Kai, Delhi, gaskiya ina ga wannan jadawalin ya shiga har arewacin India. A tsakankanin uwayen gargajiya matan kulle, shaidanin yara ne fetsararru marasa kunya.
Marhaba yalla bai. Vidiya yanzu nan yalla bai ya shiga mashakatar Zoom. Kwara ki zo. Nan da mintuna 4 zan zo. Yalla bai me za ka kawo ma? Shayin kofi da kuma ruwa. Barka. Barka da yalla bai. Ke, ai baki rubuta jarrabawar ba tukunna. Kina neman burge yalla bai da wata salawarki. Yalla bai sanya hannu zaka min a wannan takardar. Me wannan? So nake na je koyon harbi. To masu koyarwa suna buƙatar sanya hannun wani jami'in 'yan sanda shi yasa. Bai kamata 'yan mata su kasance a nan ba. Yalla bai, Salma ya zo. Ke, tafi yanzu. Barka da yalla bai. Ga waje zauna. Ga barasa ka sha. Batun kwamishinan 'yan sanda da aka kashe shekarar da ta wuce. Na san baka da hannu a ciki. Amma wanda yake da hannu a ciki, kai ka san shi. Me yasa kake alakanta ni da abin da bana da hannu a ciki? Ba tare da wani ya ji ba. Ka raɗa min a kunne na. Ka san cewa ni ɗaya daga cikin mutanen redi ne? Ni ma tsagin sa nake. Ya zaka shigo da shi cikin maganar? Siyasa za ka yi min? Dan sandan Tamil na duba abin da zai iya yi a nan. Ka samun banza har kana ganin kana da bakin magana akan dan sandan Tamil Nadu? Wannan bindigar ba ruwanta da jihar ka, yankin ka ko kabilar ka. Tsakanin daidai da ba daidai ba take rabewa. So kake in harbe ka? Nace in harbe ka? In harbe ka nace. Da tun a ranar farko zan iya sheke ka a bisa dalilin ka ne mu kashe ni a ranar da na fara aiki. Zazzara idan me kake yi? Kai ne ba? Kai ne ka tura 'yan dabar ka ranar ba? Shine hadda faɗan cewa shuɗiyar rigata? Ita ce ta jawo aka farmake ni. Sami kamar ba mu san me ke faruwa ba duk da mun san me ke wakana. Kai kuma gani kake kare na mana hankali ba? Duk yadda aka kai ka kashe kwamishina, za ku samu hujja a gidansa. Yana mai lafiya kuwa. Yalla bai ya kashe ya min gida haka. Ku bincika. Yalla bai amma. Me haka da waito? Subu, yalla bai dubu wancan kwallar shinkafar. Ah, ya haka bai ko da baka gunki wannan ba komai a ciki. Me? Yalla bai bindigogi. Yalla bai. Yalla bai an kama Salma. Me matsalar? Duka kudaden kasar Australia ne. Sun kai miliyan 700 zuwa 800. Malam kai waye ne? Bindigogi a kwallar shinkafa? Akwatuna cike da kudaden Australia? Duk ta ne aka na Rasingham. Kada kai bincike akan waɗannan kudade da waɗannan bindigogi. Waɗannan kudaden hawala ne daga Australia. Idan kana so ka ɗibi wasu, ka gane ko? Zan ɗauka ai ready. Idan ina bukata sai na yi abin da ya dace. Kuma je to labai. Kai, ka ɗibi wasu sun kai na kudaden mana. In ya so ka samu na shan shayi. Ka gane ko? Wato na Rasingham ne. Ya shiga gidan Salva ba tare da sanin namu bane. Za mu iya yarda da shi. Yawa kuma ta ya kai ka samu labari? Na'urorin daukan hoto na guda 4 na kamfanoni na da suke daukar Vizag ba suna aiki ba? Haka ne. Sha. Madaukan kasar Australia. Magunguna daga Australia. Ga kuma kudaden kasar. Wani abu ya saba. Srinivas, ga wani rubutu na anya kan mai gidanmu. Duba ka ga. Gurbataccen dan sanda a Mangalo. Me wannan? Wai kana da alaka da Redi, kuma wai kana karɓar cin hancinsa. Sannan wai kuma tun da ka kama aiki, Vizag ta lalace. Bayan wannan, wai a ɗaki na 406. Wai an gan ku tare da wata mace. Wani ne ya buga wannan? Wani ne mai suna Agni. Agni jinjina! Agni jinjina! Agni jinjina! Abokai, ita ce Agni, Inkiya Vidya, 'yar jarida mai bincike. Idan muka kama wannan Agni din muka masa shegen duka, za mu gano tushen abin. Kai yau ku je. A'a. Duk abin da aka rubuta a nan hakan ya bayyana. Daman tunda muka ji labarin zuwan dan sanda daga Tamil Nadu, domin a samu abin rubutawa akan shi mai jan hankali, babban editan mu daga Hyderabad ya turo ta zuwa nan ta yi bincike. A halin yanzu gaba ɗaya Karnataka ta jijjiga. Aikinta ya kamata ya kasance sirri, sai bayan ta kammala komi. Da fari, na ɗauka ɗan biye-biyen mata ne, sai na tafi da salo na a haka. Sai na fahimci ɗan tsauri ne, sai kuwa na masa ƙaryar zan rubuta jarabawar 'yan sanda. Shi ke na ya saki jiki. An kalubalanci jami'in cibiyar bincike na Rasingham. Ɗazun nan nima nake gani. Yanzu nan ne ma na kula na mana nake. Me kake nufi yalla bai? Vizag nake so ka zo yanzu nan. Irin wannan abu da na kusa da mutum ake haɗa. A rubutuna na gaba, wannan hoton zan sa. Daga nan sai dai ta tara ya koma Tamil Nadu. Na samu labari. Ina hanyar zuwa ƙauyenmu ne. A halin yanzu na san kimar ka ta tabu. In kana so za ka iya kama mutane na 10 domin rage zargi.
Ba komi rabi. Zan kama. Ita wannan me yasa kullum tana hanyar zuwa nan wajen eh? Yalla bai. Na zo Isaac domin haduwa da kai. Maza ka zo gidan baki na ministan gida. Ka gaya wa Subu cewa ya turo min bayanan mallaya. To yalla bai. Yalla bai. Ke zo. Daga yau karki sake zuwa nan. Wani ya ji ya bata min suna. Idan kika ci gaba da zuwa, ke ma kima ki za ta iya tabuwa. Ki nesa da ni. Nala Singam, me yake faruwa ne haka? Kaina ya kasa ɗaukar duk bayanan da ya yi min. Har yanzu dangane da batun kisa kwamishina ba wani bayani. Kawo yanzu, ko da mutum ɗaya baka samu ka kama ba. Kama mutane ba shi ke nuna ɗan sanda ba. Dakatar da laifi shine aikin ɗan sanda mai hikima. Ko constable da ƙaramin speta za su iya kamen abin da kuke so kenan. In haka ne me amfanin zuwa na? Ban gane ba. Tsari da salona daban ne labai. Yanzu ne na watsa shinkafa a cikin ruwa domin kifaye su zo ci ni kuma na kama su. Rana ta tun karo wacce a cikinta zan tabbatar da aikina. A wannan ranar ba za ku samu tantiri ɗaya a gari ba. Yanzu na fahimta na rasin gam. Nan da sati ɗaya aikina zai kammala. Zan kama dukkanin masu hannu a kisan kwamishina. Zan miƙo muku kundin da koma ta min nan. Yalla bai jami'in bincike ya kira. Watanni biyu da suka wuce an kashe wasu masu gadi. Alburusan da aka cire a jikinsu da wanda aka cire a jikin kwamishina zubi ɗaya ne. Bayanan mallaya fa. Direban Krishna Raj ne ya labai. Washe garin ranar da aka kisan ya je hutun kiwon lafiya a garinsu. Hutun kiwon lafiya washe gari? Ina ne garin nasu? Duspeta kusa da Vijayanagar. Rashin adalci yalla bai. A gaban idanuna suka kashe kwamishina yalla bai. A wannan daren mun tafi tare da yalla bai Krishna Raj. Ba mu gane sabai ce na tsaya. Sannan ya karasa shi kadai. Na jima ina jira. Daga ƙarshe na ce bari in je in duba ko ba matsala aka samu ba. A wannan lokacin sai naga kwamishina ya tuko mota da kansa ya zo wajen. Ta yaya ne aka kashe shi din? Kai ne kare nan? Kai! Mun shi faruwa da anan. Baka saurari kashe ni na ba ko ba haka ba? Na ji su suna ta musayan kalamai tsakaninsu. Ban iya jin komai da suka ce ba. Ku zaba ido ku gani. Zuwa gobe duk kuna magargama. Marasa mutunci kawai. Dama na san dole Red yana da hannu a cikin wannan aiki. Ashe ma shi ne ya kisan. Yalla bai dan Allah kada sana matsayin shaida. Domin binne mu za su yara ni da iyalai na. A yanzu ba abin da zaka ce. Ka dai dawo bakin aiki. Alus Universe. Bayanan mallaya sun tabbata yalla bai. Diddigin layukan mutane hudu sun bayyana a daidai wajen. A daidai wannan zagaye. Kewaye mita 620. Bayan sa'o'i 12 shine aka goge bayanan diddigi da na kira. Sai aka mai da diddigin layin kowa akan yana gida. Marasa mutunci a zalimai. Wato sun san yadda za su yi sauya hujjoji ta hanyar sauya bayanan kafofin sadarwa. Ta yare da ya samu wannan basirar. Dole a wani mai basira a cikin wannan lamarin. Rusty body. Who's your daddy? Jami'ai, wannan shi da jerin sunayen gaba ɗaya tantiran Vizag. Kama daga 'yan sane masu satan kayan lantarki har zuwa kan mashakin da ya kashe marigayi kwamishina. Zuwa dare dukkansa ɗaya bayan ɗaya za mu kwamushe su. Rubdugu za mu yi! Simham, nada Simham, Simham, nada Simham, Luke Rango. Maza! Shin wani mataki za ka ɗauka akan ɗan jarida da duba Na ji labarin 'yan sanda suna ta kame mutanen ka. Kada ka damu, da sanina ne kuma da izini na ne yana tare da mu. Yalla bai, 'yan sanda ba su zo sun afka mana. Sai duka mu suna kama da komi. Kada ka damu, ka gane. Ku zagaye su. Ku afka! Alo, ina jinki. Ki kunna talabijin ki gani.
ya ki daukar waya. Yalla bai tabar mun ci anan. Ya fata! Na kama ka bisa zargin kashe kwamishina. Ga rahoton kamfanin sadarwa na gaskiya, wannan kuma wanda kuka sauya. Amma dai ka sani mutumin rigi ne ba. Ko kunyar faɗin haka baka ji ba? A yanzu ba za ku ji wani bayani ba sai zuwa dare. Ku kama su. Nana Singham, menene yasa ka kama Speta Prakash da mataimakin kwamishina Krishna Raj? Karamin mataimakin kwamishina, babban mataimakin kwamishina, kwamishinan 'yan sanda, dan majalisa, ministan gida ko babban minista, ba wanda ya mu wannan tambaya sai kai tantiri. Kai jiran nan sanda, hukumar ku da kudin gonan da nake ba su suke wata yawa, rufin asirin su kenan. Ni ba kura bace da ke farautar duk wani abin da ya gifta gabanta. Ni zaki ne sai na ji yunwa nake farauta. A halin yanzu kuma a yunwace nake. Saboda haka duk wanda ya shigo hannuna sunan sanama, kuma duk wanda ya tsaya gabana ta kasa zan bude wuce. Ila ko za mu yi sanin dalilin wannan hoɓɓasa lokaci guda haka? To, Salma mataimakin kwamishina yana hanya domin karan bata da kai. 'Yan sanda! Ku beje! Kai yan jarida zama ne labarai, kan ku yi ta nan ku yi ba. Ba ka can ɗau kuɗi in sha shayi mai zafi ba? To, in san ma zafin ne? Na ja shi ta nan unguwar shiga ko ina kake kamar gidanka. Na san idan na harbe ka kowa anan farin ciki zai yi. An kashe Salwa. Na yi matukar farin ciki da wannan labari. Na gode labai. Yalla bai wallahi. Kuskure aka samu. Kun ga ba yanzu ba. Ya kai. Rabi ya tsere labai. Kaga, ku dakata. Me faru madam? Ku dakatar da bugawa komai ma ya faru. Lady yana dawowa taka ta gane wallahi. Na samu labari kana hanyar zuwa kama Lady. Haka ne labai. Idan kana so wannan yunkurin naka na kwana ɗaya nasara kada ka kama shi yanzu. To me yasa ya labai? Ka fara bincika dalilin da yasa ya kashe kwamishina tukunna. Kaga idan ka kama shi da cikakkiyar hujja zai zama kullalle har abada. Wannan shawara ta ce. Kai tunani sai kai abin da ya dace. Dakata! Muna buƙatar hujja. Yana da gaskiya, muna buƙatar hujja. Muna buƙatar hujja. Ina buƙatar hujja. Ina ofishin jaridar Karnataka Today. Zagayen jagarin Baliya labai. Mu je. Waye ya rubuta wannan? Waye? A bisa tsarin aikinmu, sirri ne. Saboda haka ba za ka iya saba tsarin aikinka ba. Srinivas. Yalla bai. Bincika. Yalla bai, kada ku ƙetare iyakar. Ku riga da kun ƙetare nawa. Ya dai? To ya aka yar jaridar bincike? Ke yar liƙen asiri ce ba? Idan binciken gaske kike ki je ki binciki tantiri mana. Ki nemo gurɓataccen ɗan siyasa mana. Madadin haka shine kika biyo ni. Kin yi rubutu akan rashin ɗaya tsakanin ni da wata ɗaki na 406. Tayu da yarwa ta nake tare. Ko baki tunanin haka ba? Tunanin tuhuma kaɗai kika iya ba? Wajen kama tantire 10 za mu iya tuhumar marasa laifi 2, amma wajen ceton mara laifi guda ɗaya za mu iya sakin masu laifi har guda 2. Ta za ki iya fahimtar haka? Ba zan sake bari wani wanda ban sani bai sake rabata. Cewa da kika kina so ki rubuta jarabawar shiga aikin ɗan sanda, hakan ne yasa ne da riki ba wata tantama. Shine kika ci min zarafi. Kada ki sake ki furta wata magana. Sashen kundin 'yan sanda na 353. Kin bi ɗan sanda kin dakile masa tafiyar aikinsa. Sashe na 501. Kin buga jawabai na ƙarya yayin da kika zubar da kibar ɗan sanda. Ku kama ta. To yalla bai. Ke, mu je. Now I'm feeling like a fool. All I ever wanted, all I ever needed.
He drives me bloody crazy. He's my sorrow. All the ways he makes me feel. Shekin amince zaki biya tare rufi 1500? Wait forever. Tell him that I'm ready. Hurt and hollow. Kada ki sake zuwa nan. Kada ki mata shafe ki. Kimar ki ta tabu. Kin gane? Ɗan mata nan dama haka kuke? Bai kamata mata su zo nan ba. No, my love is steady. Abin da muka gano kenan yalla. Me ya kawo ki nan? Me yasa kika zo? Ina son ka. Abin da na zo faɗa kenan. Ki lalle mu mana. Kai, tsaye da motar nan. Yalla bai kawai ka zo na zan jira ita. Ke, kina ji ba? Yana da mata saboda haka kada ki takura. Kai, ya ne? Rabu da ni, ware. Ready, mataimakin kwamishina kawai shigo ofishinmu haka ya rufe kowa da duka suka kama na kama suka tafi da tafiya. Halo, Ready, kace dan sanda mutumin ka ne. Shi ne kuma ya kashe Salvam? Ai wato, amfani yayi da ya dace ya ci amana ta. Ba zan kyale shi ba. Ba zan bashi da ransa ba. Ai rabu da agnin nan yalla bai. Wanda ya fara bata bayani shi zamu kama mu yi masa rashin mutunci. Yawa na ce ba, tunda shi zaki hankalinsa ya kwanta. Me yasa shi kuma bera zai fara ratatu? Biram, ni kaina a tafashe nake. Da zan kama wannan mara mutuncin, bindiga ta zan ciro na masa ramuka a jikinsa ta koina. Ni kansa zan kurkusa da dutse. Kai ko ba da dutse ba. Kusa zaka samu mai tsayin inci 5, ka buga mar aka, sannan ka bi shi da bulalar kasha. Haba yalla bai, kai magana irin ta dan sanda mai kima. Sai ka dinga magana kamar wani hamago. Kai, ni zaka kira hamago ne? Dushum zaka kinga ma. Hello? Da alamun ofishinka ya daula wani kamalan bude takarda. A san ba haka bane, yalla bai. Yalla bai kuma? Yalla bai. Ina ji yalla bai. Wato wata hadda zuwa tace tana son ka ba? To, ashe dai ana samun kanin labarai. Kana so ka san ta ina na ji ne? Ba bukata yalla bai. Dan dai ka san komai da ke gudana, bana da wata damuwa. Subbu, yalla bai. Da alamu kana wasu wayoyin da ba a saka ba. Yalla bai ta nuna bacin rai ne? Idan matarka ba mai kankama bace, ai baka mora aure ba. Barka da safiya yalla bai. A binciken mu wannan mutumin ne kadai mu mutuntuba ba. Da ta yiwu idan muka same shi, za mu iya sanin dalilin wannan kisa. Me yasa kake tunani haka? To amma yalla bai bisa bayanan. Su uku yana zuwa suna haduwa da marigayi kwamishina to. Amma me yasa ba sunansa a jerin baki an cire ne? Haka ne yalla bai amma kuma bayan nan ai ya kamata a ce an ganshi a wajen jana'izar kwamishina ba? Haka ne yalla bai. Ku nemo ɗaukar jana'izar kwamishina daga dukkan gidajen talabijin maza. Sayar. Zuko hoton. To yalla bai. Yalla bai ya zo gashi nan. Yalla bai wannan da ke tsaye ta bayansa shugaban makarantar gwamnati ne na Maduro da. Yalla bai abokin shugaban makarantar ne. Malami ne a wannan makarantar. Yalla bai ina jin ka. Da kai kaɗai nake so na yi magana. Kashe suka yi. Kashe suka yi yalla bai. Ba kwamishina ka ne ba. Yara 32 suka kashe har da jikata. A wannan rana a makaranta bayan kararrawa ta biyu, yara suna wasa a fili. A daidai wannan lokaci, a filin zub da shara na Madurwada da ke kusa da makarantar. Ana cikin ƙona shara a hankali sai hayakin yayi ta makarantar mu. Haka yaran mu suka ta suma yalla bai. Yaran mu sun suma yalla bai. Jami'ai daga hukumar mahalli sun zo asibitin. Haka zalika su ma 'yan siyasa su yi nan su yi can. Amma bayan kwana 15 shine 'yan jarida suka buga cewa wai ɗalibi ne ya rasa ransa bayan ya ci gurbataccen abinci da aka bashi a makaranta. Shine ni kuma na je na gaya wa kwamishina.
tabbas zan yi wani abu akan wannan. Bayan sati guda shi ne ya kira ni. Manyan shugabanni suna da hannu a cikin wannan lamarin. Kada ka ce za ka shigar da ƙara. Na shirya tattaunawa da 'yan jarida gobe. Don Allah ka hallara. Washe gari hakan bai faru ba. To ba sai na raye ba. Ranar da ka zo abin da na zo gaya maka kenan. Binciken kashe kwamishina ne ya kawo ni? Yadda daga kaya a ranar sai kawai na tashi na koma. Ba tare da sanin dalilin da ya sa yara 32 suka rasa rayukansu bayan labai. An kashe sabon sayan labai. Ana aka kona sharar, daga nan hayakin ya taso. Yau fito ne da kyau. Yalla ya zama kayan lantarki a nan. Yalla kayan asibiti aka zuwa a nan. Yalla bai na kira ne daga filin zub da shara na Upada. Daga cikin shara mun samu magunguna daga Australia. Iskar wajen a gurɓace take yalla bai. Duk waɗannan kayan asibitin ruwa ma Australia ne a jikin yalla bai. Sassan cikin Adam ne a nan. Kowane da hatimin Australia a jiki. Yani yau Rajiv. Nemo mun bayanan shi wannan jami'in cibiyar binciken. Dalilin Reddy na kashe kwamishina shine sharar asibiti da ta na'urori. Sharar asibiti daga kasar Australia, sharar na'urori daga kamfaninsa na sarrafa na'urori duk suna zuwa suna jibge mana su a filin shara. Kuma duk waɗannan ana yi ne ta hanyar amfani da Rajiv Krishna da ke shigo da sharar a matsayin tsofin kaya. Ƙona waɗannan abubuwa shine ya haifar da gurɓataccen hayaki wanda ya sanidiyar mutuwar yara 32. Suna kawo magungunan da kwanan watan lalacewansu ya riga yayi. Suna siyarwa saboda haka shi kwamishina sai ya kalubalanci wannan al'amari. Amma Reddy ya ki bada haɗin kai. Shi kuma hakan ya sa ya kira taron manema labarai. Jin wannan lamari ta bakin Krishna Raj suka yi amfani da Krishna Raj suka ja shi wani waje yayin da suka yi kokarin sasantawa da shi. Kasancewar kwamishina ya ki bada haɗin kai akan haka to shine suka kashe shi. Saboda haka mun gane cewa bayan Reddy akwai wani iko a Australia. Gaba ɗaya hukumar 'yan sanda a fusace take. A ina malamin yake da zama? Yana gidan shugaban makaranta. Maza ku samu izinin takardar kamu. Ku bi shi dare da rana. Yau da daddare zan je bakin gaba. Zan bude madaukan kaya domin samun hujja. Madaukai 60 ne zuwa 70. Guda nawa ne daga cikin Reddy? Za su kai 40. Zan zo nan da sa'a guda. Halo? A rufe shafin wannan malamin ka gane? To an gama zan kira ka. Halo? Kai na Rasingam ya je gaɓar ruwa, masa ku gama da shi a wajen. Kowa fa abu yake, shin za su yi wani abu? Idan har ya buɗe wannan madaukan fa ban san me zan gaya Vital ba. To yalla bai zan je da kaina. Ɗaya daga cikin mutanenmu yana aikin kwana a can. Kai maza ku hau, mu ƙarasa can gaɓar. 2681 daga Australia ne wannan. Sauri mana. Yawa, bude wannan. Yalla bai yi wajen. Duk sharar asibiti ce. Har zuwa gobe in samu takardar izinin kamu kar ma dauki ko ɗaya bar nan. Yalla bai kada ka raga musu. Wallahi a kama su duka. Yalla bai kalli can.
dan sanda ne. Kai na malamin yake ne? Malam Kudu. Shege shi! Maza ku bi shi! Hey, malami! Labai, ga sanar za su kashe ni. Kana ina? Ina anguwar shugaban makaranta. Maza taka motar. Maza ku taho ne taji nagar. Tuwon labai. ‘Yan sanda, mu tafi! Yallaɓai! Kai! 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 Assalamai! Ina jinka. Na shege malamin. Rike waya. An shege malamin. Kai ma da kyau, rike waya. Kai dan sanda, dan kana ganin ba taba shege ka bakin aiki ba shi yasa kake wuce iyakar ka. Wato ka boye duk wasu bayanai a kanka, shi yasa kake yadda ka ga dama, eh? Waye kai? Ni waye? Kai waye dai to ni nan zan gaya ma kai waye. Sunan babanka Sundara Pandi, babarka kuma Kalyani, kuma sunan yaruwarka da na Lakshmi. Yaran tana karatu a makarantar Infant Jesus School. Hatta batun rabuwar ku da matarka na sani. Na san komi, babanka yana da shagon kayan masarufi a Tuti Korin. Kana da gida kauyen nan lur, ka sani kowane taki na fadin gidanka na sani. Na san kowane kusurwa, na san kowane lungu. Miliyan 1000 zan biya bakin iyaka. Zan samu damar harbo mashiya daga jirgin ruwa. Ba iya gidanka ba, gaba ɗaya kauyen ku zan tasa. Kai! An gayyato ka kai bincike akan kisa. Ka tsaya iya wannan. Me yasa kake tattaro sharar da bata shafe ka ba? Idan ka sake ka tono wannan sharar, a halin ka zan binne a ciki. Sabon al'amari, sabon zubi, sabon kundin nishadi daga kamfani kuma ga masoyan Algaita Dub Studio. Manhajar kallon fasararin fina-finai kyauta. Duba tallan fina-finan da ke kan gabar fita kasuwa. Kalli salon fina-finai iri-iri daban-daban. Sauke ƙarin manhajoji daga wannan kamfani. Sashen shirkayyar mu na kunshe da fasararin fina-finai na musamman domin saye. Duk a cikin manhaja ta Algaita TV Plus. Maza sauke a cikin waya ta hanyar zuwa Google Play Store domin sambadar kallon fasararin fina-finan kamfanin Algaita Dub Studio. Kyauta. Manhajar Algaita TV Plus. Sambadin kallo ba ƙauƙautawa. Mutum arziki ne. A ƙarƙashin kulawar mu yake, amma muka kasa cetonsa. Ravi ne ya kashe shi labai. Mun bi diddigin kiran da aka yi maka daga Australia. Kasancewar kiran yanar gizo-gizo ne ba mu samu lamba ba. Dole mu fara kama Ravi. Yayin da ya yi bayani, sai mu kama Ravi. Redi daga yau na harasin gan ba zai ƙara shiga sabgar mu ba. Me kake nufi labai? Ai kana kan layi lokacin da na ja masa kunne. Ya jijjigayi. Na rasin gamfa ya shigo yankinka a yanzu haka. Babu dan sandan da zai koma a raye. Duka sai na gama da su. Ready da Allah ka nema mun beli.
Kai ku kwaso bindigogi. Ku je. Kai, ku zagaye gidan, maza yanzu nan. Kai da mota. Shiga ta titin kasuwa maza. Kada ka bari su kama mu maza. Taka motar. Kai ga su ba mu tab da mu. Kowa ka gani gaban mu ka buge shi. Kai, lura. Baba da wanda ya ji rauni? Ba matsala yalla bai ku ci gaba. Kai ga sunan basuwa taka mota da taka ta kyau taka. Buge wancan motar mana. Yalla bai baka raunata ba. Subu, yalla bai sai bubuge motoci yake akan titi. Shawo kansa ta titin DG. Sannan ku tura shi kan titin Ring Road. To yalla bai. Kada ku tare shi, ku shawo kansa, ku tare shi. Yi gabansa, sha kansa. Shiga nan maza. Yi masa taka mota ka sha kansa. Kada ka bari ya wuce. Taka mota sosai, taka. Sauri. Tara taka ta. Duke Ranga Simham Nara Simham Duke Ranga Gada Kala kwadoni amigo kaina Turosh bincika! Wato ni zaka ci wa duniya ba? Dan sanda baya rabewa don baya da gaskiya. Yana rabewa ne domin ya samu damar kai farmaki. Kare yayi alama a wajen wata rijiya. A shiga! Shin ba na gaya maka ba cewa duk ranar da zamu haɗu ni da kai za ta zama ranar tunawa a gare ka? Ba zan manta ba. Haka zalika ba zan yafe ba. Yalla bai. Bindiga a kasa. Shekarar da ta wuce ka kashe kwamishina da wannan bindigar, sannan watanni 2 da suka wuce ka kashe masu gadi 2 da suke yi maka gadi. Ka tura Rabi bindigau ya kashe shaidan da muke da. Malamin makarantar gwamnati Rabi yana hannunmu. Prime Minister a waya. Ka rufe baki ka kama hanya ka shiga motar 'yan sanda. Dakata, na samu labarin cewa baka taba shiga ofishin 'yan sanda. Ka cire takalmanka kafin ka shiga. Ko kana so ne ni da kaina in cire ma? An samu juya hali dangane da kisan kwamishina Ramakrishna yayin da 'yan sanda suka tafe sanannen ɗan kasuwan nan Madusu na Dareri a yau dinnan gobe za a kai shi kotu. A bisa zargin shirin kashe kwamishinan 'yan sanda Ramakrishna, wannan kotu ta bada umarnin a rike Madusa na Redi a hannun kotu na tsawon kwanaki 15. Yalla bai, a halin yanzu a wani kurkuku ne aka ajiye Redi? Yalla bai dan Allah. Na ce ba, yalla bai. Nan tukunna sai an yi. Yalla bai dan Allah. Yalla bai me zaka yi cewa? Yalla bai. Kuna tare da Redi. Ku dena tambaya ta akan rahoton da baku tabbatar da ingancinsa ba. Mutane sai sun yi takaɗe da rairaya kafin yadda da maganar 'yan sanda da kuma 'yan siyasa, amma kuma duk abin da aka buga a jarida da shi suke fara yadda. Kun ga anan ya kamata ku san cewa mutane suna yadda da maganar ku, saboda haka dan Allah ku dinga sanin ya kamata kafin ku buga wani abu. Ya dai yana ta kallon kowa amma ke bai kalle ki ba. Idan ya kalle ni bai kalli kowa ba, ni ta musamman ce. Idan kuma ya kalli Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa barka da haka. Ni ina ku Abu Sufyan. Yau wannan channel din tamu za ta kawo muku wani application ne wanda za ka burge abokananka ko kuma zai da irin yana ƙara waya irin ƙyalli haka
za mu je ku gane shi. Application ɗin dai kaman yana sa kaman wayanka gefen shi ya rinka ba da kala, yana jujjuyawa haka. Mun je dai za ku gan shi. Da farko ina roƙonka idan baka danna masa subscribe ba, ka je ka danna masa subscribe. Ba tare da ɓata lokaci ba mu shiga bidiyo. Sannan link ɗin za ka ɗauko application ɗin shine Play Store. Za ka ga sunan gashi nan sai ka je ka Play Store ka download ɗin nashi. Application ɗin nan ga mu nan muna shigo application ɗin. Da farko dai in ka shigo zai nemi alamar ka bashi damammaki har ya zuwa ka wannan ɓangaren. In ka shigo ya baka wannan fuska, za ka zo nan ɓangaren kamar da kuke gani. Gashi nan za mu je nuna muku. Idan ka taɓa shi kamar nan, ba nan farko nake son gani ba. Gashi kamar ina shigowa, yawwa. Kamar kun gane shi haka, wannan zaɓuɓɓuka ne da zo da su. Idan ka shiga sai nan ƙasan nan. Shi kuma wannan ƙasa nan yana baka daman in ka taɓa wannan plus, ya baka daman ka yi creating yadda kake son kaman wannan kalolin su rinka zo maka yadda kake so. Misali yanzu mu je mu danna plus ɗin nan. Zai tambaye ka ka mishi wata alamar shaida, ma'ana ka zana mishi wani letters haka ɗan, misali AA. Yawwa sai ka mishi OK. Kun ga shi ya zo ya kama kan fuska ta biyu inda yawwa kun ga shi na application yana haihuwa. Kun ga kalan gashi nan yana jujjuyawa. Kun ga abun akwai ban sha'awa. Za ka burge abokananka da shi. Sai nan yana nan kaman za ka zaɓi kaman kalan da kake so wurin zagayawa ɗin shi ɗin nan. Kalan da kake so ya rinka zagawa da shi. Misali idan mun taɓa wannan, kun gani ya canja. In mun zo mun taɓa wannan, kun gani ya canja. Sai ga sunan zaɓuɓɓukan dai suna da yawa. Sai mun taɓa wannan, kuna gani? Mun taɓa wannan da dai sauransu. Ga sunan dai kuna gani zaɓuɓɓukan suna da yawa. Ga sunan nan ƙasan nan in ka jawo nan ƙasan nan duk zaɓuɓɓukan ne. Misali bari mu danna nan, kun ga? Mu taɓa nan. Kun ga? Ga sunan zaɓuɓɓukan. Ga wannan shi ma duk zaɓuɓɓukan ne. Da nan hallo duk zaɓuɓɓukan ne. In ka zo nan ma bari mu taɓa ɗaya daga cikinsu, kun ga? Kun ga ya canja. Ga sunan kun gani? Duk ga sunan in ka sha ƙasan nan duk zaɓuɓɓukan ne suke nan ƙasa. Yawwa mu je gaban kai ku. In ka zo nan, yawwa in ka zo nan, in ka taɓa wannan na ƙasan nan, ya canja kaman bari mu yi muku shi kan wancan na farkon. Za ku fi ganin misalin da nake son ne muku. Za ku ga. Bari ku ga. Yawwa gashi. Kafin ka taɓa wannan, ka taɓa na biyun shi ɗin nan, zaɓi na biyu. Kalan nan kaman yadda yake juya ɗin nan, ya sake fuskan shi da yake juyawa. In da sama yake yi sai kuma yi ƙasa. In ka taɓa nan wannan na uku, kun ga yadda ya koma yi sama. In ka taɓa na ƙasan nan shi ma haka dai. In ka zo kan wannan, yanzu mu bar wannan mu je na gaba. In ka zo kan wannan shi ma dai ya baka kamar ya juya wannan kalolin da yan sama suke tafiya su koma ƙasa. Sai in ka zo kan wannan shi kuma yawwa. Idan kan kalar wayarka irin wannan ce, kun ga zaɓuɓɓuka nan guda huɗu da ya zo da su. Idan kalar wayarka irin mai kyamara ce a tsakiya, gashi ya zo da shi guda biyun nan. Sai irin kalar ka irin wannan wayarka irin wannan kalar ce, wannan zaɓin na biyu. Kun ga gashi ne ya hayo. Idan kalar ka irin wayarka irin ka na wannan kalar ce, gashi ma yawa. Ga sun dai zaɓi guda huɗu.
ku kalar na waya in je in fara seta ku ga kun ga gashi nan yanzu nan haka seta yake amma zan ƙara seta ku gani kun ga in na ja shi za ku kamar yana canjawa kun gani yanzu in na taɓa na ƙasan shi ma za ku gani bar ku gani bari mu yi da wannan na ƙasa na saman shi kuma daidai wurin sa yawa bari in ci gaba yawa kun gani shi ma yawa to bari taɓa na saman shi ma ku ga kun gani shi ma kun gani to haka za ka samu idan sai ka zaɓi kalar wayarka sai ka seta yawa sai zaɓi na shi kuma na yanzu muka fito daga nan mai guwa muka zo nan shi kuma me zan ce in kun lura da muka shiga nan wurin create ɗin nan bari mu sake shiga ku gani bari mu je dai kan shi wannan dai in muka je kumfan na muku na yawa mu je dai kan shi tukunna bayyana zuwa yawa mu je misali wannan kun ga kamar nan kaloli ne da ya zo da su daban-daban da can kamar ga kalolin da zai zo da su sun kai 5 ko 6 amma nan ya zo da su ba su kai wannan adadin ba nan ma hakan yanzu misali mu ɗauki wannan kai mashi wani alamar suna haka yawwa bargon zai bada su tallaci wannan yawa tallar ta ƙare yau kun ga zo da shi kun ga kun lura nan wurin kala kun ga sauran gidaje na an ba su ciki amma ba su a cike kala biyu kawai zo da shi kun ga sunan ja da kuma da wanda ba ja ba kun ga sunan suna zagayawa din kun ga iya kalolin da ya zo da shi kenan kana son wannan sai ka je ka ɗauki wannan sai kuma ga sunan zaɓuɓɓuka kuma wannan shi ma haka ka mishi alamar suna kun ga kalan da ya zo da shi ka ya zo da kala guda 4 kun gani shi ma sai wannan kun ga dai ga sunan sai in ka zo hallo wajen misali bari in shiga da yi muku misali in ka zo nan misali in ka zo nan wajen nan ƙasan nan wurin kala sai nan wurin kaman wallpaper ɗin nan ka taɓa shi haka yawwa ya baka me zan ce tem ɗin da ke saman wayanka ya fito yawwa ina ga dan sai da bidiyon iya haka sai ina tunatar da kai idan baka danna min subscribe ba ka danna min subscribe da wannan ne zuwan ka na farko a channel ɗina na gode assalamu alaikum